Labarin yadda Idris ya ci ni a hanyar makaranta. Idris ya ci ni a hanyar makaranta ne ba tare da ina so ba. Ina dawowa daga makaranta kawai sai na hange Idris a jikin wata katanga. Domin makarantar mu karfe 5 ne muke tashi da wani abu zuwa karfe 6. Amma na yi late din dawowar makaranta. Kawai sai na ga Idris a tsaye a jikin wannan katanga. Sai na ce, Idris mai kake a nan? Sai ce, ai na zo ne yau, na zo, I will just come to take you off. Na ce, me yasa zaka zo ka take ina off? Bayan kuma na san yadda zan koma gida kuma na saba. Saboda ni yamma ya tayi ina sauri zan koma gida gaskiya. Sai Idris ya fara min kame. Anan dama mun samu matsala da shi ne. Hakan ya sa ya biyo ni hanyar makaranta. I don't even want to talk to him gabaki ɗaya, ba na son ma yi masa magana. Kawai sai Idris ya ce min, ki zo mu yi magana minti ɗaya Maryam. Na ce, no ba zai yi haka ba saboda ina sauri. Ya ce ba zai yi ba, ki zo. Na ce zan yi magana da ke kuma dole ki siya ki saurare. Na ce ba zai yi ba. Kafin na hangara Idris ya rungumo ni sai na jinyar a jikina. Jinyar da na yi a jikina kawai sai na ji kamar ina flying a sama, kamar firewa, kamar irin ka taɓa electric, kamar wani shocking ne ya taɓa ni. Na fara tunani, ce Idris me yasa za ka yi min haka? Ba na so, kan hanya ne fa, ba na so. Sai ya jawo ni cikin lungu. Na ce ba na so Idris, maganin da ka zo mu kenan. Kawai sai na fara mishi masifa akan abubuwan da ya min. Saboda he just want to cheat on me, kuma ni ba na son abin da yake saye min. Kawai sai kafin na ankara kawai Idris ya hada bakin shi da nawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai faru? Ji ne kamar duk duniyar nan babu abin da nake jin daɗin sa kamar kisin din shi. Kawai sai ya fara kisin dina, yana shan baki na. Ban san lokacin da na rungumo shi na kama jikina da nashi na hada guri ɗaya ba. Kusa abinka da shedan, kafin mu hankara kawai mun fara romancing din juna a wannan lungun. Ina shafa Idris yana shafa ni. Kafin ku ce komai kawai sai ga hannun Idris a jikin nonuwa na. Inna lillahi. Ji ne kamar duk duniyar nan babu abin da ya kai komai da kowa daɗi kamar taɓa min nonuwa da ya fara yi. Kawai sai ba gani na fara bankarowa Idris nonuwa na ba. Na fara miƙo mishi nonuwa na gaba ya taɓa yadda yake so, ya sha yadda yake so. Ina Idris ba na so ba, amma fakar ku manta ina ta kan ƙara bankaro mishi nonuwan ne saboda ya taɓa yadda ya dace. Kawai yana ta shafa su. Inna lillahi. Ni fa wallahi ashe dama haka ake ji. Kai ni yar hajiya na ga ta kai na ranar. Kawai sai na zo ina ta babban kare masa cikin hijabi na. Kawai sai ya shiga directly ya shiga cikin hijabi na. Kawai sai na hankara na ga kamar wani zai wuce. Na ce Idris mutane, kawai sai ya janyo ni na manne da shi ya juya ta jikin gidi saboda wannan mutumin da ya so ya gan mu. Kawai me zai faru bari in gaya muka next. Kawai abin da zai faru sai ga Idris a cikin hijabi na. So ya shiga cikin hijabi na. Kun san yamma ta fara yi lokacin, don karfe 5 ne da wani abu. In gaya muku da wannan lungun dama mutane ba su cika wucewa ba, domin hanya ce, layi ne na masu kuɗi, ba kowa ba da kowa ba yake bin wannan lungun. Kai in fact ma babu kowa a wannan lungun. Kawai me zai faru? Idris sai saka harshen shi a bakin nonuwa na. Ji na yi kamar zan shiɗe, ji na yi mutuwa zan yi saboda yadda ya fara shan nonuwa na. Ji na yi kamar kai ya Allah me ya kai wannan daɗi. Sai na ji kawai na fara hawaye sabantan daɗi. Ban san lokacin da na cafko shi na rungumo shi ba. Gaya muku da na kai ɗan hannuna zan kai ina, sai na ji shi kawai kan zalmalolonsa. Da na ji hannuna kan zalmalolon ita sai na tsorata saboda jin ne da na yi girma da ta yi da ta tsaya kim da ita. Kawai sai na cire hannuna, ya sake fisgo hannuna ya mai da shi kai. Ya ce kirike bebi na. Na ce ba na so, na ji tsoron ta. Ya ce to kirike, to ba zan miki komai da ita ba, amma ki saka hankalinki, ki bani hankalinki, ki bani nutsuwanki gabaki daya. Ina son ki ƙara rungumo ni. Kawai me zai faru? Sai na ƙara runguman shi. Kafin na ce na tuna yawan ina tsoron wani abun da na taɓa, sai ya ƙara shamun bakin nonuwa na ɗaya. Na ce Idris ni fa nan gurin gaskiya. Ya ce kar ki damu, babu kowa a layin nan. Na ce to ni dai gaskiya. Ya ce no, mun riga mun fara abin nan yar hajiya a ci gaba. Na ce ni dai hajiya fa za ta mun faɗa yamma ya fara. Kafin mu ankara falungun nan barin gaya muku sai ba gashi ana kira magariba ba. Muna ta dragin da shi, yana ta cewa yana so ya sha, ni kuma ina cewa a saboda ya ga albarkatun jiki, ya ga kayan daɗi. Na ce to ni kan ma ba na bata da kai ba. Ya ce to ni kuma ban bata da kai ba saboda yanzu ma muka fara rayuwa. Kawai sai ya fara cafko min nonuwa na saboda kamar ya fahimci nan ne weak point ɗina. Kawai ya sha wannan ya zo ya sha wannan, ya sha wannan ya zo ya sha wannan. Na ce kai Idris ni kan fa ba na so hawaye. Kawai sha lalalala mutumiyar ku ta je wata duniyar. Kawai me zai hankara na ga ya fara squeezing ko ta ina, sai na ga hannun shi ya shiga cikin wando na. Kai ya Allah, da ya taba cikin wando na gaskiya na ji kunya saboda ya jike charkaf.
ya riga da ya jike, saboda ya riga ya motsa mun duk wasu sha'awa da ya kamata a ce ya motsa mun. Kawai da ya saka hannun shi ya taɓa ya fara karkaɗa min saman wannan belin. Kai ya Allah, gaskiya ba zan ce muku gashi ba, amma tabbas kai ya Allah kusa yadda abin yake. Da ya fara karkaɗa min, inna lillahi, ji ne kamar zan faɗi, sai na ga ya mutumin ko ya taro ni. Kawai wallahi ma ne jiye min da cikin bungo, saboda kai ji nake zan haukace, ji nake kwakwalwa na ya taɓu. Da ya fara diddirja min wannan abun ko da yatsansa, kai ya Allah, na ji wani iri, na ji zan haukace saboda daɗi. Hajiya ta je flying over, kai na ce to ga yau ga hajiya, yar hajiya a flying over. Na ce to ina labarin hajiya tana gida, yar hajiya tana flying over. Na ce kai na manta da kowa fa, wallahi na manta da kowa, na manta wai makaranta ma na fito, na manta ma. Kai kusan me ne abin da ya ƙara burge ni, kawai sai ya ɗauki hannunsa ɗaya ya sa akan wannan abun yana dirjawa, ya saka bakinsa kan nonuwa na. Na zare a ranan, na zare mutane na zare, na ji daɗi. Kai na ji daɗi, na ji kamar zan tafi wallahi. Kawai sai kuka nake yi, hawaye shalalalala. Ba zo wallahi ina da wani ruwan daɗi ba sai ranar, saboda ji na yi kawai suna fitowa. Na ji kuka ina ta rungumo mutumin da kusan me kara gigi daɗi, kusan yar hajiyan ku fa kun son turare. Kawai sai ga ƙanshi yana ta suggestion ina ta ƙara shiga cikin wasu lamurrukan da ban yi tunanin cewa zai shiga ba. Kai jama'a na more ranar gaskiya. Kai wallahi tallahi na more ha. Kai jama'a, kai ni da nake baku labarin yanzu maji ne kamar zan zare, saboda na ji daɗi, wallahi na ji daɗi. Amma fa kar ku ce ya ci ni, gaskiya bai ci ni ba. Wallahi wasannin nan kadai da ya min, dama abin da ya bata ni da shi magana auren sa ne. To wallahi wannan abin da ya nuna min, kawai da ce to bai ya zan yi in yadda kawai a yanzu a daura gaskiya, saboda ba sai yi ba. Na ji daɗi sosai. Ku taya ni jin daɗi, ku dinga subscribe, kana ku da na karar sanarwa. Na gode.